yaro ban waya ga mana masallama gunnan kuma baya ka doka shari'a boka ka ci ubanka yawwa boka Allah ya tsine maka boka ka ci buran ubanka yawwa yaro to me gida da kai boka wallahi talauci ne min katutu raban da in rike 1000 ta kaina tun shekaran bara yanzu kawai abin da nake sa bani kawai abin maganin da zan yi kuɗi so nake kawai na kudance kada ka damu yan samari ka ga kanka inda sare ba hawaye amma fa akwai shaida guda biyu boka me ya sharɗan yanzu zan haɗa ka da dan dukununu shugaban alanu na masa wankan duniya gaba ɗaya tun da aka haife sa yau shekaru 360 da taɓa wanka ba zan bayyana maka aljan dan dukununu yanzu nan din baka da siffarsa ba kada ke har ka faɗi masa bukatunka to a take bukatunka za su biya shaf boka maza ka bayyana man dan dukununu na yanzu nan samun yan samari da gaggawa ma fa idan na bayyana maka shi ka firgita ko ka ɗora to fa ɗayan biyu ne ko ka haukace kuma ka mutu wannan ka ɗora to fa za ka mutu domin yawancin mutane suke haɗuwa ɗan nukununu mutuwa suke yi a jiya ne ba aka samu wani mai taurin rai ya haukace ka nan iskan matsayata shugaban tsandannu na shege ɗan shegiya mugu ɗan muguwa kana ina boka tsaya cikin ɗaya kira shi tsaya cikin boka ai sai da kira shi na ce kana ina baka ce ga wani kira shi ai ni boka tunda ka ce da mutu tunda ka ambaci mutuwa kai boka ni fa na hakura gwara ma muta talaucin nan ko ma da ko ne ma da koma daya ruba daya haka ba daya zo ba daya ai san da ka zo nan san da ga maka shaida guda biyu sai na ga maka shawara daya da wanda na biyu shine duk wanda ya shigo nan bare bata ba sai mun biya masa bukatar shi dan koyo ina ko ka so ko ba ka so sai a ga an kununi alquran boka ba gaisa ba